Ai duniya. Abokina ne. Wallahi yanzu ta tana tuna. Kaga wannan kan? Ina yaro ba na jin kozo wallahi wannan kan. Abada Allah. Buhun siminti na yau duk girmansa. Anya to. Dan yadda ko to ya ne? To ko da mu gwada ne? To mu gwada mana mi uku. Ba kai ba ne kan mun uku na ma uku. Haba kai banza ne ayi tara. Ki zuwa fara mu. Ka fara naka zan yi nawa. To shikenan. Kai in su ma da kai bani ka san ban da kyau. Na yadda. Ya kaji maza. Ina faɗa ma ba ka iya ba. Ya. Suara. Saurani. Mulai kali saurani. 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 Abokina.